Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na rike ki da wasa ba. Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na rike shi da wasa ba. Samu da rashi, samu da rashi, taban ƙaunar ki kamar zane ne a cikin wani dutse da ba zai goge ba. Ni dai na soki da rai da jiki ne, cire min sarse min maraba. To da haɗari in baki so ni ba, za na faɗa ko baki ji ni ba, amona ba zai zama wasa ba. Samu da rashi, samu da rashi. Kai ne ni ce kai, ba shinge a tsakaninmu, sirrina sirrin ka sai mu yi ajiya mu rufe shi. Ke ce ni ne ke, so shi ne sanadiyar mu, zaɓina hubbina, ke ce ganda da makoshi. Lafiya, kai ka sa a kira ni? Ni ke neman ka. Lafiya dai ko? Lafiya lau. So nake ku gaya min inda kuka kai Ahmad. Wannan wace irin magana ce? Me ya haɗi na da shi da har zaka zo neman shi a wajena? Kai dakata. Ni fa ban zo wajen ka bane ba, wajen ka faɗi min wata maganganu na daban ba. Na zo ne ka faɗi min inda kuka ɓoye Ahmad. Idan kuma ba haka ba, to ka san abin da zai biyo ba. Me za ka yi? Za ka saka 'yan sanda su kama ni? Kana da hujjar da za ka ce ka kama ni na ɗauke shi? Ko kuma ka ganni da wanda ya sace shi ne? Duk abin da za ka yi shi da hujja. Amma kada ka bari zafin abota ya mai da kai mara tunani akan kowa. Okay, ni ko ke da hujja. Amma na lura sai na gwada ma hujjata sannan za ka yi da abin da nake faɗi maka. Amma ka sani duk abin da ya faru ka sani kai ka sai makanka. Wallahi ni akan abokina wallahi ko da kisan kai zan yi ba zan yi nadamar hakan ba. Samu da rashi, samu da rashi. Ƙawata, na matsi na fitar ki domin zuciyata tana min babu daɗi, amma ke kin gaza fahimtar haka. Da ba na fahimta, da ba zan damu kamar haka ba. Kawai ina so ki nutsi ne ki fahimci abin da nake so ki ji. Shikenan, na nutsu, ina saurare. Yaƙi a soyayya yin shi wajibi ne, kuma sadaukar da rayuwa akan abin da mutum yake so wannan jihadi ne. Ɗaukan mataki mai kyau ko mara kyau a soyayya wannan kuma ganganci ne.
dalilin da ya sa kowa yake neman mace mai hankali, ko ita macen ta nemi namiji mai hankali. Saboda a samu uzuri ne a tsakaninsu, kuma a yi amfani da ilimi a duk sanda wani abu ya taso. Farida, a yanzu za mu yi amfani da iliminmu ne mu fara sanin wannan yarinya, kuma mu san matsalanta da rauninta. Haka shi zai ba mu damar dawo da martabar soyayyarmu. Shi Nasir mun san shi kuma mun san raunin shi, kamar yadda kin san yana son ki, kawai wani dalili ne ya ɗauki hankalin shi. To wannan dalilin shi za mu gano kuma mu kawar da shi. Ina fatan kin gane. Mutum hana da wani kula da ke ya tashi abin zaki ne. Inda zaki tafi, ki rusa komai yanzu. Kuma wani amfanin zama na hannu, ban san inda Ahmad yake ba. Samu da rashi. Ta yaya hankali na zai kwanta mana ban ɗaya Ahmad? Samu da rashi. Yanzu zuciya ta tana kan amincewa. Akwai abin da ke koyi nuna. Ni zan koyi miki, Rukayya. Duk abin da kika ji ina faɗa miki. Ina gaya miki gaskiya. Ahmad yana raye. To idan Ahmad yana raye, ba zai iya rayuwa a kowane wuri ba, sai inda nake. Babu ta yadda za a yi a ce ina asibiti. Ya Ahmad ya iya zuwa ko da kasuwa, saboda na san yadda yake ƙauna. Wallahi mama tafiya ta yi. Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na rike ki da wasa ba. Ke? Tafiyar zaki? Ki tabbata kina ɗaga kafarki. Babu ni babu ki. Sai dai ki sake wata uwa. Ango ka sha kanshi. Wato shi yasa naga yau kayi wanka. Ka dauko waɗannan sababbin kaya ka zuba a cikin jikinka, daga fitowa ka sai kanshin turare ya bude gidan. Sai wani dariya kake yi kamar an sa ka tallan makilin kana ta yaki hakuri za a gurin amarya ko? Ai dole ne farin ciki kaka. Wani abu ne wanda ubangiji ya ban wanda ban taba samu raina cewa zan same shi ba, kuma sai yanzu Allah ubangiji ya bani shi. Kinga ai dole ki ganni cikin farin ciki ina annashuwa haka. Gaskiya ne. Amma ka san wani abu Ahmadu? Ni da kake gani na nan wannan auren da za ka yi kwata-kwata ba ni son shi. Zuciyata ta fasa take yi da na tuna za ka yi wannan auren. Kuma roƙon Allah na dage ina ta yi a cikin kowane hali. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa a fasa wannan auren. Allah ya sa a ce ba ai. Kaka ina tsoron ki da ƙin rashin auren nan. Wataƙila shi ne alkhairi a gare ni. Amma dai komi kenan kaka, ina ƙara baki haƙuri. Don Allah ki haƙuri kan magana. To ba haƙuri ya zama dole batun da ka sa kanka? Ai auren mazuru ne da kaza. Iluwa. Ina wuni kaka? Lafiya lau, Iluwa. Sannu Iluwa. Sama'ila ya gida.
Ya tsohuwarka. Lafiya lau. Madalla masha Allah. Kai tun ɗazun muke jira kuma baka. To muna jiran ka. Muna magana. To kai Iluwa shi na ga gashi nan yayi wanka ya sa sababbin kaya. An kafa hula sai kanshin turare ake yi kai kuma na ganka haka dukun haka zaka je? To ai ni ma kaka jiran da nake ta yi mashi ne so nake in je gida ni ma in canza kaya sai mu tafi. To gani ne bai fito da wuri ba shi yasa na ce bari in zo gidan sai mu tafi. To yayi daidai. Yayi kyau to a dawo lafiya. Amma mun kaka. Mu je Ahmad. Kaka. To sai an dawo. To insha Allah a ga da mu. To Ahmad. La ya tsani. Wanda zan tafi wanda ya zama gatan ki hana ni kuma har ki rasa da kanki da kima. Ni abin da sai taɓa lafiyar ki dole in hana ki shi kuma duk abin da zai hana ki min biyayya zan ki shi ko mene. Akwai nama ban zan san wani saba babu duka da za ki taɓa ki masa duk saboda amma yau in ce zan yi neman sabon ya hana ni gaskiya ma masu da ya zama dole su da ba zan iya mai ciya tabbas akwai kamshin gaskiya a maganar ku domin naga hakan a tattare da shi. Ka daina kokonto akan abin na faɗa ma akan Nura. So nake ka ƙara man hujja wadda zan yi amfani da ita wajen kama shi. Yanzu ko zan faɗa ma hujjata. Wacce kana ji ka san cewa Nura wannan shine kadai zai tabbatar min da cewa zan rayu a cikin duniyar su. Ni kice kina sona dan Allah. Kai wani irin wawa jaki ne? Na ji babu komai. To me yake tafi da kai? Rayuwa da mutuwa. Rayuwa da mutuwa kuma ba wai kai ba. Tabbas ni nake mulkar zuciyar. Ko anan ni ba su an ka bane. So yake nema da ƙarshe. Nazari da tunani aikin mai lissafi. Wanda ya min abu na bajinta zan saka shi a cikin duniyar masoyan da yake so. Zo na nuna miki wata na da taurari. Dan Allah ki tausaya wa rayuwata. Kaga dakata malam. So nawa zan gaya maka ka fita daga cikin rayuwata? Ya kake abu kamar baka san me kake yi ba. Ka matsa ka bani hanya na ce ko? Gaskiya ni ba zan iya baki hanya. In da aka so yake Allah ya tsine mas. Da kai kamar jarumi amma kawai mai sadin kama mani a gaban mutane. Ka ji kunya wallahi. Wannan shine jarumta kuma jarumi. Malam babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba bane ka kira shi a kurki. Doka kuma ta hukuma da kuke gani. Baba baya jin tsoronta ko ya take sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke daura mutane a kujeru, mu ke sauke su. Allah ya saka da alheri kai. Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba. Sake da hatsi kun tantance in ba samu ba kar da a ce za a yi rance ya mu dan baba idan na shigo kauce kuɗi da yaudara
su ne makaman yaƙi na. Babu wata 'ya mace a duniyar nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba. Na ita kawa ku zo ku yi dubawa zane burgewa me haka na duka me haka. Waya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, yar autan baba, yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu. If you have lost your mind, you'll get it back in a moment. Auta ne ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san rai ne ina da aji in har kuka dube ni. Ni ne Kamal baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku. Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba. Na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba. Mun zo mu wake kallo. Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajen ki soyayya tsotsuwa ce. Duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya. Babu yani abu duba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Babu damuwa ranka. Ya kamata kasancewa 'ya'yan baba su ne abokan baba kuma su ne farin cikin baba. Duk kasan nan ba mai faɗa a cikin ranka. Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba. Duk abin da kake so shi za a yi. Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa. Masu iya magana na cewa ilimi a kwakwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Hada soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai dan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ƴaƴan baba. Hajiya gaskiya lamarin ki akwai gyara. Ai in haka na ci amanar mai gida na Hajiya. Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko batan wata ban taɓa yi ba. Yau na tsinci kaina a cikin wani hali da ban taɓa tunanin zan tsinci kaina ba a rayuwa. Allah ya baka lafiya. Baba tun da muka ji baka da lafiya duka hankalin mu a tashi yake. Dan Allah baba ka tashi saboda ba mu da wani gata a duniya da ya wuce kai. ƴaƴan baba. Mashirin shirin Kamal baba, daukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa dan Kwairo, sarkin samarin tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S. Shehu. ƴaƴan baba. ƴaƴan baba. Sanin kowa ne cewa ilimi yana bunƙasa ne a yayin da al'umma ta zauna lafiya, soyayya, shauki da kuma ƙaunar juna. Amma sai dai babu laifi a yayin da kai kuskure kuma ka nemi yafiya tsakaninka da al'ummarka. Jarumtaka ba a fuska kawai take ba, jarumtaka tana kunzuma ne a tsakanin zuciya da kuma jinin da yake bugawa a tsakaninta. Sabon karni. Duk wanda yake shirin karɓar wannan kambu ya zo ya fita jeji ya gani tarihi shi ne mai ta kansa ko yau ko gobe ko yanzu sarauta na hannun insha Allah. Duk wanda ubangiji Allah ya bashi nasara akan wannan gasa ta samun sarautar sarkin dawan wannan gari, to shi za mu baiwa wannan sarauta. Hada harba ta hana yaro suna a fita jejin mana. Sabon karni. Wai kaunar da nake nuna maka ita ta sa haka take faruwa? Lokaci zai zo a idan ka zan nuna ma kai. Gari ne da yake kunshe da al'adarsu, kuma suna da al'adarsu daban-daban, musamman ma idan shekara ta yi suna da gasa irin tasu ta musamman da suke aiwatarwa. Wato gasar farauta. Wannan gari cike yake da dimbin mafarauta, cike yake da dimbin jarumai, sai dai kash wanda yake iya zama jarumi a garin, mai karfin garin shi zai zamanto jarumi a garin. Sabon karni. Sabon karni. Al'adarsu daban take da kowa, al'adarsu ta sha bamban a tsakaninsu, iliminsu ya yi karanci, haka zalika mai ilimi a garin shine wanda ya fita farautar ilimin. Sabon karni. Sabon mashirin wannan shirin Musa Adam, wanda ya bada umarni Usman Adam. Sabon karni.
sai ku subscribe ku danna karrawa a tashar mai suna Rayuwa 24. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare. Sabon karni. Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi. Samu da rashi, samu da rashi.